Masha Allah, daga ƙarshe dai Maman Maryam ta tilasta wa Maryam ta cewa dole sai ta haƙura ta yadda ta haihu tare da Alhaji Al'amin mai nasara ɗin. Kuma daga ƙarshe Maryam ɗin ta yadda inda kuma dai na fita gani ta haifi ɗan ta namiji har ya girma wanda kuma ɓangare ɗaya daga ta Asiya gashin ta haifi ƴar mace. Da fatan dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo don ganin yadda aka yi har Maman Maryam ta shawo kan ita Maryam ɗin tare da ita Maryam har ta haifi namiji da ma abin da suka faru a cikin dai wannan shahararren shiri na labari na. Kamar da yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo wato ɗaya da cikin biyu zai faru a cikin wannan shahararren shiri na labari na, inda idan kuna bidiyo a cikin wannan shiri za ku ji irin abubuwan da ta su faru a cikin wannan shahararren shiri na labari na. Kamar da yadda kuke gani a wannan hoto Dr. Asiya ce rike da ƴarta gashi nan da kuke gani wanda sun yi kama ɗaya sak. Masha Allah, wanda ita ce ta haifa lokacin da take da wannan ciki, sannan kuma ga Maryam ce ita ma rike da hannun ɗanta wanda ita ma ita ce ta haife shi tare da Alhaji Alhaji mai nasara, sannan ga Maman Maryam nan a gefe ɗaya ita ma tana kallon Dr. Asiya da sauransu. Ga kuma Alhaji Alhaji mai nasara shi ma cikin farin ciki yana kallon Maman Maryam domin ita ce ta tabbatar da ko kuma ce ta haifar da wannan farin ciki. Bayan abin da ta tilasta wa Maryam ɗin na cewa ba dole sai ta haƙura ta haihu. Kun san da cewa dama idan ana tunanin cewa za a iya haifar masu sikila to kuma akwai yiwuwa a haifi waɗanda ba su da sikila komai tana iya faruwa. Wanda kuma daga ƙarshe dai ga abin da ya faru Maryam ɗin ta haifi yaron ta kuma mara sikila. Wannan shi ne wato ake hasashi da kuma abin da zai faru a cikin wannan shahararren shiri na labari na. Kuma da yin damar da mun bayyana muku cewa a cikin wannan tasha kusan da dama wasu abubuwan na yin hasashe kuma sai ga ya zo ya tabbata ya kasance a cikin wannan shahararren shiri na labari na. Kamar dai na muka kun sani da wanda ya faru tsakanin Auwal da Ruki a wato lokacin Ishaq, inda muka bayyana muku cewa Ishaq da ya san sirrika kuma da ƙarshe ga abin da ya faru. Sannan kuma bayyana muku cewa a lokacin da ta saya ta aure sai da ya ya ce mata ko da ta fito daga gidan Alhaji Alhaji mai nasara to tabbas zai aure ta, kuma a bisa ga dukkan alamu ba da ta Asiyan kamar zaman ta na ƙoran karewa a inda muka kalla amma sai da kuma ba haka ne yake faruwa ba. Abin da yake faruwa shine Dr. Asiya ta kasance jaruma a cikin wannan shahararren shiri na labari na, wanda a gefe da ita ma Maryam ɗin ba wai wannan bace ita ma jaruma ce ko kuma ce ainihin jaruma. To kun da kenan dukkan nasu jarumai na guda biyu sai kuma babban jarumi shine wato mijinsu Alhaji Alhaji mai nasara kumbe kenan. Maryam da Dr. Asiya duka suna zauna idan Alhaji Alhaji mai nasara kuma daga ƙarshe da ana samun nasara. Wato dai mai nasarar da tana tabbata ana samun nasara abu magana na mahaifiyar Maryam domin an fahimci inda har ba a magana ta ba to tabbas samun Alhaji Al'am mai nasara da ita Maryam din ya zo ƙarshe. Hakan ne ma ya sa mahaifiyar Maryam din ta yadda ko kuma ce Maryam din ta yadda da ta ci gaba da haihuwa a cikin dai wannan shiri. Wannan abu shine ake tattake a muki hasashen zai iya faruwa a cikin wannan shahararren shiri na labari na. Kun da kenan waɗanda suke cewa sun fi so Dr. Asiya a sake da ta tafi gida, to kenan za mu iya cewa hakan su bai cimmarwa ba, domin dukkanin wato hasashe da bincike da bayar cewa Maryam mai ita Dr. Asiya tana kasancewa a zaune a gidan Alhaji Al'amin wato mai nasara, kuma za ta haifi ya'ya kamar da yadda kuke gani. Wato dai farin ciki yana dawo a gidan Alhaji Al'amin mai nasara bayan ɗaukar shawarar mamar Maryam, domin dama su kasance abin da babba ya hango yaro ko ya hau tare da wurin dutse ba zai hango ba. To hakan ne fara cikin wani shahararren shiri na labarai da abin da ita Maman Maryam ta hango.